Taku daidin dece Greenhouse Katsina cibiyar kasuwanci mai tafiya daidai da zamani. A wannan kada sun yi tanadi tsab dan baiwa abokan hurda damar yin tanadin dinkunan sallah tun da wuri. An zuba dimbin kekunan dinki dan samun dinkuna cikin sauki babu cinkoso. Ku zagaya bangaren yadika kala kala, shaddoji, atamfofi manya da kanana, ga laces suka da material. Ku zabi kalar da kuke so cikin sauki. Ga bangaren dukkan kaya, wato zo da wanka na mata da na maza kala kala. Ga kuma kayan yara, yan kanti na yara, yan dagwai dagwai. An kuma kawo takalman yara da na maza da na mata. Ga kuma takalman magidanta da na matasa. Ga kuma jukkunan mata tumat haɗi da takalman su. Ayyarare uwar gida ta bai gida amarsa ta ango. Ku leƙa bangaren sarka a walwalo da yan kunne, haɗi da kayan kwalliya, mayuka da turaruka na zamani da sabulai masu ƙanshi. Ga kuma yadikan abaya an kawo samfari kala kala. Greenhouse Katsina da ku daidin dace, ido ya gani rai kuma na so. Muna nan a titin IBB daura da tsohuwar information daga tsallaken yamma anan birnin Katsina.